To fa wata sabuwa domin a halin yanzu ana zargin kasar Israel da kuma kasar America da sa hannu a hatsarin jirgin helicopter shugaban kasar Iran. Wanda ba sani ba Allah yi wa shugaban kasar Iran rasuwa a sakamakon hatsarin helicopter dinsa. A cikin helicopter din akwai kimanin mutane 8 wanda duka sun rasa rayukansu. Wanda ba sani ba kuma tun yamma ranar Lahadi wato jiya da yamma jirgin nashi ya faɗi. Kar ka gani a sama na waɗannan rescue team din ne wanda suke neman jirgin nasu suke ta faman yawo lungu sako a cikin daji domin su gano shi. Bacin share kimanin sama da awanni 10 ana nema inda helicopter din ne ya fada. Kwatsam aka gano shi a kusa da bodan Azerbaijan. Nan shine inda aka gano helicopter bacin da aka yi amfani da drones da kuma abubuwa aka gano a inda ya faɗi. Nan kuma shine sanda rescue team suka samu damar ciro gawar shugaban ƙasar Iran. Tare da gawar tasa akwai gawar sauran mutanen da jirgin ya hatsayi tare da su. Me yasa wasu mutanen ke zargin da cewa da sa hannun kasar America kasar Israel akan wannan hatsari da ya faru? Ku bani sakonni kaɗan. Tun a daren jiya da labarin hatsarin ya fita tun kafin a tabbatar da cewa ya rasu fa wasu mutanen a kasar Iran suka fita cikin gari suna addu'o'i. Amma fa a lokacin da suke addu'o'in su a cikin gari akwai mutanen da su kuma suna gefe suna celebration a cikin Iran din kamar da kuke gani suna kulla fireworks. Ku gani wannan daga international newspaper ne daga kasar Iran. Sa cikin a posting a social media wani kuma newspapers din ne ma ke dauka. To ko amsa ya kasance wani lawmaker a kasar America yayi comment da cewa good riddance. Kuma kowa ya san tarkatarkar da aka dinga fama tsakanin Israel da America yan kwanakin nan. Kuma daman tarihi mai nuna daman su ma ba sa ga maciji. Kai tsaye kasar Israel suka fito suka ce fa it wasn't us wato ba sa hannun ma a ciki. Dai kasar Iran sun ce fa ba sa ragin kowa da aikata wannan abun. Sun ce babu wani foul play, sun ce ya faru ne saboda matsalar weather yanayi. Ban kun kula a nan wajen za ku ga da cewa motoci ma gaba ɗaya hazo ba a ganin gaba saboda tsaban matsalar yanayi. Ban takaice muku dogon labari ya koma gajere a halin yanzu dai an nada mataimakin shugaban kasar a matsayin acting president a kasar Iran. Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan wanda suka rasu ina bincike akwai abin da sanar da ku ma haɗe a fatu Allah samu dace.